Gyara kin tsaye abba. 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 Ga sabon gwamna abba. Gyara kin gida abba ne abba gida abba ne gida da wajen gida abba ne gida dada gida abba ne gida dadi gida abba ne gida ya kai gida abba ne ai babu rabon kuda abba ne an daina hada abba ne a dogon ja gida abba ne kai ma ka matso kusa abba ne gara abba gida rabu yake wanda sai ya kyale mu uban uwarsa kowar ya haushi to bantan uwarsa kowa ya bar mu wanda ke gefen uwar kuhun ubanka mai zagin kwankwasiya kuma ka so mutum ne shi mai daraja kamar Maganar Kano ake zance an gama. Maganar ta yanzu ce ba wata anjima. A yau abba ya zamo gwamna ga zuma. yanzu bayan abba kabiru ya koma ya faru ina nan ƙarin yana nan la ilaha illallah wallahi gidan da yake kallo wallahi gidan nan yake kallo kawai gine-ginen nan yake kalla
Madugu. A fito a gama kawai. Madugu kafar ka kafar mu Madugu. Ga jiran ka muke kawai. Madugu kafar ka kafar mu Madugu. Tafiya za ni kawai. Madugu kafar ka kafar mu Madugu. Daraja daraja kawai. Madugu kafar ka kafar mu Madugu. Jagoran ya daga. Madugu kafar ka kafar mu Madugu. Kwankwasa turmi sha daka. Madugu kafar ka kafar mu Madugu. Ga Allah ya tsaya maka. Madugu kafar ka kafar mu Shi ne Madugu. tasirin ka na ɗaukaka. Madugu kafar. Gashi nan wallahi. Ga SSG. Ruwa ruwa sun kira ruwa mu ba mu attention. Yau dai inauguration a cire zancen tension. Allah ya kawo solution mu da celebration kuma jubilation. Haka ga wasu can da decoration. Haba wai don me sun kira ruwa yanzu ruwa na ta dukansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga dan adam walla abun masu wallahi ba su kai wallahi su kai nan ba duk wajen shigowa ne kai jama'a kaga wani ba hawan tumur mutane yake ai mutum biya ka danne kaban ce ta maka inna lillahi kaga ni ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga mutane kamar hawan arba wallahi tin yau ya kai mutum nan akan Allah ya amfana da sannan su ba ta lokaci ba ƙara mutuwa. La ilaha illallah. Ina yi tunanin za a ci kan nan Allah ya tsine mu kawai inda na san za a ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah an sallama jagora. Allah an sallame ka. Ba ta motsi yanyan nan gaba daya. Shikenan ya balance. Idan wai na wai ya mutu. Ka ga ni ne ne. Ai ta sa daga motocin nan. Wasu gwamnati. Allah mun gode ba. Za su gane yi wallahi. Sojoji ku kai dauki wallahi za su gane yi. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku washe ku dauro. Wallahi za su gane shi. Ne dan Allah. Diba ana diban sarkin Kano Aminu Ado inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diba dan Allah ku daina diba banda diba dan Allah daina diba banda diba banda
banda jiba na jiba su suke yi.